الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Jama'a 'yan uwa 'yan Najeriya musulmi maza da mata, khasatan ahli sunna wal jama'a, musamman mabiya ƙungiyar jama'atu izalatul bid'a wa iqamatus sunna a tarayyar Najeriya da waje. Kamar yadda aka sani, sunana Abubakar Abdullahi Gero Argungu. Muna sanar da 'yan uwa musulmi musamman malamai masu da'awa da cewa a ji tsoron Allah ga cikin wannan al'amari da yake faruwa a tarayyar Najeriya. Muna tare da Sheikh Abdullahi Balalau bisa ga hukuncin da ya zartas a zaman da muka yi a Yola da kuma zaman da muka yi a ofishin ƙungiya da ke a Bega, masallacin Bega, na cewa ƙwanmu da ƙwarƙwata mun amince kuma mun yi matsaya akan dukkanmu za mu zaɓi President Shugaba Muhammadu Buhari. Wannan hukunci da ya ba ra'ayin shi bane ya faɗa, ra'ayinmu ne ga baki ɗaya, kuma muna nan akan wannan matsaya. Na biyu, Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, na saurari wa'azin shi da ya a garin Misau, ciki ya yi dikiliyarin na tabbatar da cewa za su zaɓi shugaba Muhammadu Buhari, kuma ya faɗi wannan magana a presidency a gaban shugaba Muhammadu Buhari. Ya yi ma shugaba Muhammadu Buhari alkawari cewa za su zaɓe shi kuma shi za su yi. Don haka waɗannan manyan shehunai malamai guda biyu su ne shugabannin ƙungiyar jama'atu izalatul bid'a wa iqamatus sunna na kowane ɓangare. Don haka duk wani ɗan jarida ko wani mutum mai ganin cewa kamar mun samu rabuwar kai, to ya yi kuskure, kuma sai ya gaya mana ta ina aka samu rabuwar kai. Malamin da ya fito ya magana ya faɗa cewa ra'ayin shi ne kuma fahimtar shi ne, fahimtar mutum ɗaya tak, kamar yadda ɓangaren Sheikh Abdullahi Balalau ba a rasa mutum ɗaya ko biyu waɗanda ba sa goyon bayan shugaba Muhammadu Buhari. Haka ɓangaren Sheikh Sani Yahaya ba a rasa mutum ɗaya ko biyu waɗanda ba sa goyon bayan Muhammadu Buhari. Amma a matsayinsu na shugabanni kuma executives na wannan ƙungiyoyin guda biyu, sanarwansu da hukuncinsu shi ne ya kamata 'yan Najeriya su fahimta kuma su sani gaba ɗayanmu, in Allah ya da ɓangarorin nan biyu, bisa ga abin da shugaban kowane ɓangare ya faɗa, in Allah ya da za mu zaɓi shugaba Muhammadu Buhari, babu munafunci ko ɗaya. A ƙarshe ina sanar da 'yan Najeriya cewa cikin tsofaffin gwamnonin Najeriya ta arewa ta yamma, akwai wani tsohon gwamna wanda ya taɓa magana da ni cewa za su yi amfani da kuɗi domin su ware wasu malamai daga cikin malaman izala don su raba kanmu, su gani ta gehen da za mu yi ƙarfin da za mu iya taruwa mu zaɓi Muhammadu Buhari. Wannan magana da na faɗi na ƙarshe, ina roƙon Allah ya tsine ma mutumin da ya ƙarya. Don haka na tabbatar da wannan mutum ya faɗa min wagga magana, kuma kira na ya gayyata na yi musamman ya sanar da ni wannan magana. Don haka muna tsawatar da dukkan 'ya'yan wannan ƙungiya, kada mutane su yi amfani da su ta hanyar kuɗi ko ta hanyar masu kuskuren fahimta cewa malaman musulunci ba su da haƙƙi na sa bakinsu ga harkar ƙasarsu na siyasa. Wannan fahimta ce ta kuskure. Karanta littattafan Shehu Usman bin Fodio da na bin Taimiyya, Allah shi musu rahama gaba ɗai, da kuma bayanan da Sheikh Abubakar Gumi a tafsirin shi na Raddul Adhan, da kuma dukkan abin da malaman lajina na duniya Rabi'atul Islami suka yi hukunci game da sa bakin malami a cikin siyasa. Abin da muke fata, muna alkawali tsakaninmu da Allah ba za mu sai da wannan ƙungiya a matsayinmu na jami'anta kuma shugabanninta ga wani mai kuɗi ko ga wani mai mulki don mu tarwatsa manufofin kafa ƙungiyar.
wadda an kafa ta ne da manufofin karantar da addini da kuma yada addini. Ba mun tsaye da ɗan takara ba ne a ƙungiyance, ba mu da ɗan takara. Buhari ba ɗan takara ne wanda muka tsaye da shi ba, haka nan Vice President Atiku. Amma dai muna auna kowannensu mu ga wane ne ke kishin ƙasa, wa ke kishin kansa, wa ke da mutunci, waye bai da mutunci. Wa'annan su suke sa a ga bakinmu mun sa baki, domin mu ne za a mulka da kuma al'ummarmu, kuma ya shafi kotuttukanmu, ya shafi 'yan sandanmu da sojojinmu da securities ɗinmu da amana ƙasarmu ta Najeriya. Don haka yasa muna fata a yi mana kyakkyawar fahimta, kuma ba mu da damuwa ga dukkan wani mai hitowa ya yi suka ko ya ga illanmu game da tunanin da muka yi. Muna da ayoyinmu da hadisai da muka dogara, waɗanda suka ba mu damar mu sa baki a cikin al'amarin ƙasarmu da kuma siyasar ƙasarmu, har ma da abin da yake ba ɓangaren addini ba, kamar kasuwanci da noma da kiyo da sana'a da sauran rayuwa ga baki ɗaya. Allah ya zaunar da ƙasarmu lafiya, ya ƙara kawo mana zaman lafiya, ya kuma ba mu shugabanni masu tsoron Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.